yi magani lalle za su gani na ciya da zani to wai su yi magani kai Allah tsaya me fa wannan waka na ne still wannan fa ko bugo shi ban balan sana kace wakan ka ne balan tana kace wai ta fita gari mutane sun ji ko bugo ta ban ba okay wannan wakan ka ne waka na ne mana a ka dai duba da Allah kai wakan ka kai shafshan shikenan zan canja okay bari in yi wata to okay matan bana ku buga sautin matan bana ka daura mana ce man a wannan mawaka na ne still a ga harkar na fa ba ana neman ka da karuwa ne harka ce ta kuɗi in waka nan ta daɗi ba karamin kuɗi za a samu ba amma na ka zo kana mun wasa a cikin al'amura na nayi wancan kace naka nayi wannan kace naka haba ce mai kake irin wannan ne to kai hakuri ina ganin mu haɗi wacce ran sai mu collaboration ne ko kace dai kawai baka so a no ka dai in ka rubuta wakan ka ko ba matsala na gode hakan ba gode a ba sai mun gaisa ba ka so ka sani kowanne babba ya fara karami